da zango. Kamar yadda kuka sani Almarham mun kware wajen cika ma'auni na gas. Idan kuka kawo refilling ɗinku za mu cika muku shi. Ya zama na cewa ba ma yin ha'inci. Duk wanda ya zo wannan gidan gas namu dole gobe sai ya dawo. Saboda idan ya je amfani da shi zai ga mun cika ma'auni. Za ku iya samun mu akan wannan adireshi. Almarham LPG gas plant, sabon titin Madobi Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka 090 66 14 24 25. Sai mun ji ku. Ko kuma 070 44 6 000 28. Ku iso lafiya. Almarham sai kun garzayo gare mu. Mun gode. Kai ake ta yayi ka san. To, Prince Adamu, to wannan script ɗinmu ne nake so zan ɗan gabatar ma da shi. Muna so za mu yi aiki da kai. Ok, home film ne ko kuma series ne? A home video ne ranka da dai. Ok. To, dawa ya film din su. Ina so dan na ga ya tsarin naka yake. Wannan ranka dai ai mutanen ka ne a ciki ranka dai. Da mutanen ka sosai a ciki. To shi yasa. Ni zan ja karakta aikin ko kuma akwai wasu shine nake son kai mun bayani dan na ga ya zan bullowa al'amarin ko ba haka ba. Gaskiya ne ranka dai kai da yalla bai alinu ne a ciki. What? Alikazanga. Gaskiya ne ranka dai kai da yalla bai alinu ne a ciki. What? Da Ali? Da Ali ranka dai. Kai. Gaskiya sai dai kai hakuri ba zan samu damar shiga wannan aikin naka ba sakamakon ka san mun samu sabani da shi kuma ba na shiga Kano. Yanzu ma ka sha tafiya ka zo nan Kaduna amma gaskiya sai dai kai hakuri ba zan samu damar shiga aikin nan naka ba. Kina ka dai. Na gode. Ne ko zango dukan su sun shahara sun yi suna a duniya. Allah na ina ta hamdala gare ka nake ta hamdala zan jure wa kaddara kala kala don in zama fofula in yi suna a duniya. Duniya yanzu da kai take yi, kai ake ta yayi, ka san me kake. Ba a gane masoyi in ka riga ka ɗaukaka. Fatan alkhairi muke maka. Allah ƙara ɗaukaka, Allah nan da ya yi maka, shi zai ƙara yi maka, Allahu ya ƙara ɗaukaka. Alin Nuhu ne na zango. Ina raka ina wu. Lafiya kalau mara. Ina gajiya. Alhamdulillah. Kin shigo? Yanzu na fito da wannan yarinya. Yaushe ta zo za ka lalata mana inda kuma dai ku faɗa. Kallai ka. Jira mu a can sai ma. Muke maka, Allah ƙara ɗaukaka. Ke Maryam. Da ya yi maka, shi zai Zo nan mana. maka. Allahu ya ƙara ɗaukaka. Alin Nuhu ne na Ni Fati Muhammad tun kafin a haife ki nake cikin masana'antar nan. Za ki zo ki wani wuce mu ba ladabi ki zo ki gaida. Ni kun san in na rena kasuwa ko sautu bata ishe ni ba. Kun san an ce daga yayyuyuyu kwara ɗaya kwakwara. Ke mara kunya. Duk lalacewar goma ta fi biyar yarinya. Kyale ta, ai ba girin ba ta yi mai magani. Haba Maryam, wannan wani irin wulakanci ne? Da ki zo waɗannan ba gaba sai da ke ba? Haba da harshe akan wa'innan ne naka san? Wayo. Ke zan iya kore ki, su ba zan kore ki, ba iyayenki bane a harkar. Ashe ba ki da tarbiya? Ina rage akan wa'innan. Talab da get out. Hakku dauki abin da ta muku da Allah ku yi hakuri ku zama ku yi hakuri. Bari ya zo mu yi aikin da Allah ku yi hakuri. kala don in zama fofula in yi suna a duniya.
duniya yanzu Hello? Salamu alaikum, ina da waya da waye. Oki baki ne ku? Nure ido ne. Yawa. Waka za ku bani? Oki baki ne ku? Oki to, kuna ta daidai na? Titin police station? To. Wakan biki ne? To shi kenan ga nan zuwa baran da canza kaya. Yawa, kujera na ta daidai gudu. Yawa. Ya Allah na yi godiya gare ka. Allah na gode. Tunda nake harkan waka ba ta ba ni waka ba. Sai a yau. Gashi wakan biki. Dukansu sun shahara sun yi suna a duniya. Allah na ina ta hamdala gare ka nake ta hamdala. Zan jure wa kaddara kala-kala don in zama fofula in yi suna a duniya. Duniya yanzu da kai take yi, kai ake ta yayi, ka san me kake. Assalamu alaikum. Me yi mutu barka? Wallahi na ga sauran jaruman na zo da su. Ga barauniya ga Fati Basha. Zauna dole amma ya ban dan kare maka shi zai ƙara yi maka. Allahu ya ƙara Ni fa gaskiya ba zai iya mutuwa. Ke ki san mutuwa yi ba? Kudin suwa ne, kallon fim nake ba zai sani. So ki sani da ya wuce Fati Basha. Kin gane ai yanzu. Ni fa gaskiya ba zai iya mutuwa cikin mutane. Oki haka kika ce? Yautu nawa kake samu a rana? To shi ke zan baka 100 ka goge duk abin da kai daga safe zuwa yanzu. Kawai shi ke sun toje sai yanzu nan sai kuma wayannan kai musu wuta. da Allah ku gani hakuri da Allah na dan abin nan musu sai mu yanzu za a ƙara sabarai baby kawai zo mu Bara su tafi. ya ku yi ba na shi ina hakuri da Allah Kandara kala-kala don in zama fofula in yi suna a duniya. Duniya yanzu da kai take yi, kai ake ta yayi, ka san me kake. Kai, daman ku 'yan Najeriya ba ku san darajar celebrity ba? Ba ku san waye wannan ba? Umar M. Sharif ne ba. Za ka zo kai mai irin wannan takuma? ni masoyin shi ne akan na taɓa Umar ɗin sarfi ne aka mare ni zuwa aboki Umar ɗin sarfi ai ina kan naka a duniya wallahi ni masoyin ka da sosai kai baka san darajar dan adam ba ka sani silar irin wa'annan su ne suke ɗaga da ba dan irin wa'annan ba da yanzu babu mu ba labari Insha Allah ba zan saki ba. ka sani dan adam yana daraja tun balle ma a ce wanda ya nuna yana son ka wannan dan Allah ka yawo nagode Ake kira wannan fa kawai na baka na gode na baka kada na gode kada kuma da hannun ka ban kyauta agogo kada ka damu wannan ba komai bane na gode wannan ba komai bane ai ni masoyan kai da sosai ina kallon ka a bidiyo na sani na gode na gode sosai dukansu sun shahara sun yi suna a duniya. Allah dai na zo jin karɓar taimako ina so ka taimaka min da jari. Jari? To ai ka san da ni ba na ba da kuɗi haka nan kawai. In baka kuɗi ka je ka kashe? Allah ba kuɗi nake so a taimaka min. Na zo ne maka magana aikin da zan yi. Akwai wani series da nake so na fara ne kuma ina so ka fito min a cikin sinasirai kamar 5 ko 6 haka. Shi ne zo idan ka taimaka. Ok, yanzu ka zo da magana. Daman ai ka san ina taimakawa yarana da yawa da irin wannan. Zan iya taimaka maka da sana'a
na wani abu, amma in baka kuɗi cash shine ba zan iya taimakon ka akan haka ba. Duk ma abin da ya dace in dai akan wannan ne ya zama ka samu jari, tunda na taimaka wasu sun samu jari. Yanzu duk lokacin da ka shirya series din sai ka mun magana. Kun gama shirin ko na zo ne da mun same ka ne. Amma a Kano za a yi. A Kano za a yi. Yauwa dan ka san ban san a watan nan gaba ɗaya in matsa daga Kano. Ina da abubuwan yi da yawa. Sannan ma bayan haka duk wani abu da za a yi amfani da shi ka sanar da ni in ta zan yi kokari. Godiya nake Allah bai. To lawan Ahmad ba damuwa. Suna a duniya alin ne ko kwazango dukansu sun shahara sun yi dama ina so kada mu yi magana, ina son gaya maka zan yi aure. Domin duk ɗaukakar da jaruma ke so ni Allah ya riga ya bani, kuma ina godiya ga Ubangiji. Zan yi aure domin in tara zuri'a in yi alfahari da su. Sai na ji daɗin wannan magana ta ana ta cewa mu an kai mu ba sa aure. Duka zai da wannan magana gaskiya na ji daɗi, kuma Allah ya sa a yi da mu. Sannan kuma mun tallafi ta ɓangare na ne zan baki, amma ya kuka da wallaɓai. Shi ma ya bani goyon baya sosai, shi ma yana farin ciki da haka. To shi ke nan da kan wanda ɗinki biyu wani wannan ta ɓangare na gudunmawa za a yi tura miki da su yin sako. To na gode sosai, Allah ƙara zumunci. Allah ya sa a yi da mu a wani. Amin ya Allah. shi zai ƙara yi maka. Sai an jima. Shi ke nan wasu ta lafiya. Ok. Hello, Zara, zai sani. Magana aikin nan ina gida amma zan je ofis. Ka zo ka same ni sai ba ka script ɗin ka karanta. Da shi ke nan ba matsala sai nan. Alin ne ko kwazango. Hello, ni nuna mino kuna ta ina? Na zo daidai gudu. Ina tsaye. Ina gudu da zaka ban wakar bikin. To ina sauraron ka sai ka zo. Kana magani na ko? Okay to shikenan. Sai ka zo.